Bismillah. Zai ce ma Wai baba labara na ji labarin mutane suna tara da raɗi a gari. Fim din wayo aure na fito. Na ce ni ban yadda ba. Sai na zo wajen ka na ji labari gaske ne. Haka ne wannan fim din ya fito. Babar Ramada wa Gaskiya ne baba labara. wannan fim Ina jin ka baba ya labara. fito Gaskiya ne. kuma ka gayyato mana masoyanka da abokan arziki. Gaskiya ne ta za ka Gaskiya ne. in na je ƙauyen mu in gaya wa kowa da kowa. Kwarai Da kuwa. ni da iyali na da yara na Kwarai fito kuwa. domin kallon wannan fim din. Kwarai kuwa. An ce akwai abin al'ajabi a ciki. Baba Rabo ai gani ya kurji kuma idan ka je wallahi santi na kallon nan sai ya ruɗe kama ƙarshen da ka manta da gida. Gaskiya ne baba labara. To daga yau na yadda fim din wayo aure na ya fito. Ya fito. Kuma an ce ranar Juma'a za a haska. Sha Gaskiya ne. Allahu ranar Juma'a za a haska shi misali 12 zuwa karfe 1 da minti 50. Ka ji dai ko? Na yadda. Sannan kuma za a sake haska shi da karfe 7 da zuwa 9 na dare. Gaskiya ne ina kiran ga masoya su zo su kalli wannan fim domin akwai abin al'ajabi a ciki. Ba Saboda haka daga yau na yadda. shi ne Gaskiya ya ne. fito kuma za a nuna shi kuma sannan za mu in mun haska shi a silimomi daga nan kuma har wani state din ma za mu je nan ma mu da haska shi Gaskiya don a ne gan shi. na kula kowa ba fara mu. Na gode.